A labaran na yau za ku ji cewa ƙungiyar da ke rajin kare bil'adama da tattalin arzikin ƙasa ta buƙaci shugaba Tinubu ya binciki bashin dala biliyan 1.5 na Bankin Duniya. A kuma labaran za ku ji cewa kotu ta tura shugabannin zanga-zangar Katsina gidan yarin wata ɗaya. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa an gano gawarwakin mutane 62 da hatsarin jirgin sama na Brazil ya ritsa da su. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro Assalamu alaikum barkanmu da warhaka, sunana Sadiqat Aisha Umar Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin 12 ga watan Agustan shekarar 2024 ga labaran bi da bi. Ƙungiyar da ke rajin kare haƙƙin bil'adama da tattalin arzikin ƙasa (SERAP) ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya binciki bashin dala biliyan 1.5 na Bankin Duniya da jihohi 36 da kuma babban birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar ta kuma buƙaci Tinubu da ya binciki zargin karkatar da lamunin China da kai aƙalla dalar Amurka biliyan 3.121 da gwamnatin tarayya ta samu. SERAP ta roƙi shugaban ƙasa da ya umarci babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa da su gaggauta binciken da aka kashe rancen ta yadda za a rage talauci a faɗin jihohin ƙasar nan. Hakan na shi ne wata buɗaɗɗiyar wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 10 ga watan Agustan shekarar nan da muke ciki. Mai kuma ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan ƙungiyar Kolawole Oluwadare. A nan kuma wani matashi mai suna Mubarak Abdulkarim wanda aka fi sani da Fofoto wanda mawaƙi ne a garin Zaria ya shiga hannun hukuma bisa zarginsa da laifin sojan gona a matsayin ɗan agajin ƙungiyar Jibwis. Da yake bayanin abin da ya aikata ga manema labarai, mawaƙin Mubarak ya ce ya sanya kakakin agajin na Jibwis ne ya yi bidiyo inda ya kira ga 'yan agajin Izala su fito su bayar da gudunmawa a lokacin zanga-zanga. Ya ce ya samu kakin ne a ɗakin abokinsa wanda ɗan agaji ne da ya gugar kayan ya tafi ya yi wanka sai ya sa bidiyon ya tura a kafar sadarwa. Wata kotu a jihar Katsina ta tura 7 daga cikin jagororin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka yi a ƙasar nan gidan yarin tsawon wata ɗaya. Wani makusanci 2 daga cikin jagororin ya shaida manema labarai cewa a ranar Juma'a 9 ga watan Agustan shekarar nan na 'yan sanda ta jihar ta gurfanar da Comrade Habibu Ruma da Comrade Kabir Shehu da kuma wasu mutum 5 a gaban kotun majistare a birnin Katsina, inda ta tuhume su da laifukan da suka haɗa da tarzoma da sata da kuma ɓarnatar da kayan gwamnati. Bayan an karanta musu laifukan da ake tuhumar su da su, sai kotu ta ɗage zamanta zuwa ranar 11 ga wata mai zuwa tare da bayar da umarnin a ci gaba da tsare mutanen 7 a gidan kaso. An dai gudanar da zanga-zanga ta gama gari daga ranar 1 ga watan Agustan shekarar da muke ciki zuwa 10 ga watan nan da muke ciki. Saboda matsalolin da suka addabi ƙasar nan waɗanda suka haɗa da tsadar rayuwa da rashin tsaro musamman a arewacin ƙasar nan. Sai dai a yayin da zanga-zanga ta kasance cikin lumana a wasu jihohin, a wasu jihohin kuma ta rikide ta zama tarzoma inda aka ringa sace-sace da ɓarnata kayan gwamnati da na 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun mutane. Tarzoma kuma ta yi sanadin kashe mutane da jikkata wasu da dama. Kuna sauraron labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na TCR. Da ƙetare hukumar bayar da agajin gaggawa ta Brazil ta gano dukkan gawarwakin mutanen da jirgin sama ya haɗari da su a kusa da birnin São Paulo a ranar Juma'a. Dukkanin mutum 62 da ke cikin jirgin sun riga mu gidan gaskiya, daga cikinsu akwai wata tawagar likitoci da ɗaliban jami'a da wasu iyalai 3 da ke ƙoƙarin komawa gida daga wata ƙasa. Bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna yadda jirgin ya rikito daga sama zuwa ƙasa tare da kamawa da wuta. Jirgin ya faɗo ne a wata unguwa da jama'a ke zaune to amma ba wanda ya ji rauni a wajen da ya faɗo. Sai dai jami'an yankin sun ce gida ɗaya ne ya lalace. Hukumomi sun ce gawarwaki 34 na maza ne sai kuma 28 da ya kasance na mata. Kuma an kai su ɗakin ajiye gawarwaki na 'yan sanda a birnin São Paulo inda za a yi ƙoƙarin gano su tare da miƙa su ga iyalansu. Tuni dai an riga da an gano gawar matuƙin jirgin da ta mataimakinsa. Ana ci gaba da bincike dalilin da ya haddasa haɗarin. Yanzu kuma ga Sabiu Abdullahi ɗauke da labarin wasanni. A ci gaba da wasannin sada zumunta da ake tsakanin ƙungiyoyin Turai, za ku ji cewa a jiya Lahadi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta kara da Sevilla, inda Liverpool ɗin ta lallasa Sevilla da ci 4-1, yayin da ita kuwa Arsenal ta kama Lyon ta mata ci 2-0. Haka ma Atletico Madrid ta lallasa Juventus da ci 2-0, yayin da Inter wato ƙungiyar nan ta Italiya da Chelsea suka tashi kunnen doki wato 1-1. Ita ma Crystal Palace da Nantes sun kara inda su suka tashi 1-1.
Har ila yau Liverpool ta sake karawa da Las Palmas duka a jiya inda suka tashi wato babu da babu 0-0 a turance. Idan ko muka koma yadda kungiyoyi ke cefanen 'yan wasa daga wannan kungiya zuwa wannan kungiya za mu ga cewa wato mai tsaron ragal Brazil Edison don kuma shekara 30 ana alakanta shi da kungiyoyin Saudi Arabia, amma ya bayyana cewa zai ci gaba da wasa a Man City bayan tattaunawa da kocin kungiyar ta Man City wato Guardiola. Dan wasan bayan Liverpool wato Virgil van Dijk shekara ɗaya ce ta rage masa kungiyar, kuma dan wasan na wato mai shekara 33 ya ce babu alamun tsawaita yarjejeniyarsa da Liverpool. Ita kuwa kungiyar Italiya wato AC Milan na buƙatar karɓo aron ɗan wasan Roma mai shekara 26 wato Tammy Abraham, amma tana fuskantar hamayya daga kungiyar Bournemouth da Everton da kuma Leicester City duka da ke Ingila, yayin da Newcastle United ke son wato 'yar wasan gaba ta Manchester United wato Nikitas Paris mai shekara 30, yayin da kungiyar ke son haurowa gasar mata a Super League. Ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Arsenal na shirin karɓo aron ɗan wasan gaban na Faransa wato Kingsley Coman a lokacin da kuma yake wato a shirye ba mu take ta saki ɗan wasan mai shekaru 28. To jama'a ku ci gaba da bibiyan mu ta shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun labaru na ƙwallon ƙafa da sauran al'amura ne da kullum. Sabiu Abdullahi, sashen Hausa na TCR. Rahoton na Malam Sabiu ne kuma labaran ya zo ƙarshe. Amma kafin ya salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa ƙungiyar da ke rajin kare haƙƙin bil'adama da tattalin arzikin ƙasa ta buƙaci shugaba Tinubu ya binciki bashin dala biliyan 1.5 na Bankin Duniya. A kuma labaran kun ji cewa kotu ta tura shugabannin zanga-zangar jihar Katsina gidan yarin wata ɗaya. Da ƙetare a labaran kun ji an gano gawakin mutane 62 da hatsarin jirgin sama na Brazil ya ratsa da su. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya bibiyo mu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, YouTube, TikTok, Instagram domin samun rahotanni da labarai da kuma wasu shirye-shiryenmu na musamman da zarar mun ɗaura. Bisalam.